babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. uwana ƙaunatattu, yau ita ce Lahadi ta farko ta shirin zuwan Almasihu, wato Advent kenan da Turanci. Ita ce Lahadi ta farko a cikin shekara ta uku C a cikin tsarin ibada na ikkilisiya. Advent yana nufin satikai 4 kafin Kirsimeti. Lokaci ne da yake nuna mana a cikin ruhaniya abubuwan da muke yi a rayuwar yau da kullum, duk lokacin da muke da wata hidima mai muhimmanci. Lokaci ne mai amfani sosai da yake taimakonmu don mu tuna da zuwan Ubangiji a Urushalima, sannan kuma mu shirya kanmu domin zuwa na biyu na Almasihu a cikin ɗaukaka a ƙarshen zamani. A tsakanin waɗannan zuwance-zuwance biyu akwai kuma zuwa na yau da kullum da Ubangiji yake yi a cikin rayuwarmu ta wajen maganarsa da hanyoyi na alheri, wato sakramentai, da kuma waɗansu sauran jama'a, musamman ma matalauta. A cikin karatu na ɗaya, annabi Irmiya ya yi annabci akan sake gina Urushalima bayan rushewarta a hannun Babila. Wannan saƙo ne na ƙarfafawa da yake tabbatarwa jama'a cewa ko da yake sun tsinci kansu a cikin yanayi mai wuya, Allah zai cika alƙawarin da ya yi wa kakanninsu. A cikin bishara, Yesu yana faɗa mana akan zuwansa na biyu cikin ɗaukaka. Kamar a cikin karatu na ɗaya, kafin zuwa na biyu na Almasihu, duniya za ta fuskanci wani yanayi na azaba da bala'i. Amma Yesu yana yi mana gargaɗi domin mu zauna a faɗake, muna yin addu'a domin mu jure dukkan abin da zai faru a wannan lokaci na duhu, mu kuma tsaya da ƙarfin zuciya a gaban ɗan mutum. A cikin karatu na biyu, manzo Bulus yana koya mana cewa ma'anar zama a faɗake shine mu ƙaunaci juna da kuma dukkan 'yan adam. Yana nufin zuciyarmu ta kasance da tsarki da kuma rashin aibi a gaban Allah. Zama a faɗake yana nufin ci gaba a cikin ruhaniya ta wajen yin rayuwa da ta dace da masu bin Almasihu. Saboda haka, kada mu yi tunani wai muna da lokaci da yawa da za mu yi rayuwa kamar yadda muke so a duniya. Amma mu sani cewa lokacin da muke tsammani wai muna da shi, wata dama ce ta yin shiri. Ta haka ne kaɗai za mu iya yin shiri na gari domin zuwan Ubangiji Yesu Almasihu a cikin ɗaukaka. Ana sake tunashe mu cewa irin wannan shiri shi ne ya kamata domin kowace saduwarmu da Allah. Idan a shirye muke ko da yaushe domin zuwan Almasihu na yau da kullum, to ba shakka zuwansa na biyu a cikin ɗaukaka ba zai kasance mana abin tsoro ba. Saboda haka sai mu tambayi kanmu, wanne irin shiri nake yi kafin na je coci? A duk lokacin da na karanta littafi mai tsarki ko kuma na ga wasu kalmomi daga cikinsa a hanyoyin na sadarwa, na gaskanta cewa maganar Allah ce? Yaya yanayin zuciyata yake a wannan lokacin? Yaya kuma talakawa da marasa galihu fa? Wane irin guri na basu a cikin zuciyata? Bari mu yi addu'a yau domin ko da yaushe mu zauna a faɗake, muna zaman tsarki da kuma aikata alheri yayin da muke jiran zuwan mai cetonmu Yesu Almasihu.
kuma kamar yadda muke shirin shiga wannan lokaci na bikin Kirsimeti, bari a kowane lokaci mu kasance da matalauta a cikin zukatanmu a cikin dukkan shirye-shiryen da za mu yi. Amin.